da haka sunana Munirat Abdulsalam wannan mara jidin ina gidan Ali Artwork Madagal in kun san Ali Artwork a YouTube ku follow na page din shi mutumi na ne ya je sai mun kaji wallahi na zo cin banza yau gidan shi kun gani na fara da sabuna kun san sabuna ba ai next level wallahi daɗi wai madagwal ina kazan ne wanda ci nama ko? Mama wace san Anas Kebul muke ko? Kai kaga akwai naman nan na zaki akwai yana tukunya to kawo mata naman zaki kuma me ya kama ganin naman zaki to shi kaza muka yi to kaga akwai naman bauna aigo yana tukunya to a kawo mata naman bauna da Allah na'am ai mu gidan nan da kika zo gidan kaura madagwal kika zo fa wanda ma kike kowa ban gane ba ai zan baka turaren lumansi fa ame ai turaren lumansi tunda kika zo gidan nan bari in da miki baya tunda kika zo gidan nan ko dai ki ci naman jakin dawa ko ki ci naman bauna ko ki ci naman zaki ko ki ci naman giwa babu wani turaren lumansi da ai haƙuri gara ma jakin din za a ce yan Maiduguri suna ci to amma ni din ma ba girman Maidugurin bane dan Allah dan annabi ai haƙuri ni wallahi tallahi kaza na ce zan ci kaza ko kaza ni kaza muka wallahi ni kaza muka kai ni wallahi kaza muka zan ci ni dai ni kaza zan ci ni dai ni kaza zan ci a nan gidan zaki ci kaza a nan gidan zaki ci kaza kai an ka kawo mata naman nan na jakin dawa da Allah an gama billahi allazi tunda kika zo gidan nan ba ki ci naman jaki ina sai a gidan nan ba zan fa sai a gidan nan ba za ki tsaya ba ko ki fita karnuka ina yi ya sa mata karnuka